Don na subscribe da alaman ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kama shi na rantsi da Allah da annabi, yaron nan ya biya ni. Na yi in stitching bidiyon nan, ta rufe stitching ɗinta wanda ta yi posting bidiyon nan. Haka zan ma Adam zango duk ran da Allah haɗa ni da kai, ba maganan ni na mace ne kai namiji ne. Wallahi kamun kazan kuku zan maka. Shi gwamma da shi bodyguard ɗinka sun samu sun ɓamɓare shi. Ni Adam zango in na riƙe ka wallahi ba bodyguard gare ka ba, inda kake gani na ɗin nan ji nake yi kaman doki, haka nake ji. Na rantsi da Allah in na riƙe ka, in akwai bodyguard ɗinka da ya isa ya ɓamɓare ni a jikin ka, shegiya nake. Show ɗin nan ma an kai wasa ranar ba za ka yi show ɗin ba. Ko ka bi ni a hankali, ka lallabe ni, ka bani haƙuri shekara nawa ina nuna ƙaunarka, baka duba bayan ka ba, baka dube ni ba, ka ban haƙuri sannan in sake ka cikin lumana. Amma na rantse da Allah in ba haka ba bodyguard suke bin ka ba Adam zango, ba bodyguard suke bin ka ba. In kai ko bodyguard ɗinka ɗin nan da kake ganin su nan, wallahi in sun kai 10 ba maganin ni mace ne. Ka sani duk wanda ni giwa na ganka he na rungume ka, na yi maka riƙon kamun kazan kuku. Ba wani bodyguard ɗinka da zai ɓamɓare ni a jikinka, kuma ƙarya ne ka bari ka gani. Allah ya haɗa mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A gurguje sunana Aminu je Tamboy. Jama'a na zo ina so zan yi wani magana. Kai wannan jakin ya fito ta baya. Na ce ma kai kama da buri, ka daina fito min a bidiyo. Haba da Allah. Jama'a a gurguje na zo zan yi magana ne dangane da kamasu fofotu da aka yi, saboda ko babu komai yan uwanmu ne, musulunci ya haɗa mu, kuma ba mu ji daɗin abin da ya faru da su ba, duk da kuskure ne. So amma abin da muka sani shine nobody is above mistake, babu wanda ya fi ƙarfin ya yi kuskure. So jama'a ina da shawari dangane da ishin su, musamman ina kira ga arewa tiktokers, musamman na jihar Kano. A Najeriya yanzu babu inda ake da 'yan tiktok wanda suka zama popular irin Kano. To alhamdulillahi ina ba ku shawara shine, duk wanda kuka san yana da karfin fada a ji a TikTok, ku samu rana ɗaya ku yi meeting, ku haɗu waje ɗaya, ku samu waje ku zauna. Meeting ɗin da za ku yi shine, a meeting ɗinku ku yi magana na yaya za a yi ku samu haɗuwa da Dauda Kahutu Rarara. Dauda Kahutu Rara ya ma Bazum campaign, wanda ko a ƙasar Nijar ban ga wani ɗan industry da ya fito mai campaign ɗin da ya ba. Ya eban mai 'yan fim da mawaƙa sama da ƙwaya 100 ya kai Nijar a wajen kamfen ɗinsa, kuma alhamdulillah ya yi nasara. Duk mutumin da zai maka wannan kamfen ɗinku, na san kana da direct contact ɗin shi, kana da kuma alfarma a gunsa, kana magana da shi. Dauda Kahutu ya kamata ku zo ku samu a durƙusa a gabansa a roƙe shi alfarma ya sa baki a magana. Ya kira shugaban ƙasar Nijar ko ya tattaki ya ebo wasu mutane a cikin ku tafi, ya je ya zube a gabansa, ranka ya daɗe, mu ne wanda muka maka kamfen a lokaci kaza. Wannan yaron namu da aka kama yana ɗaya daga cikin mutanen da suka zo suka maka campaign, muka ebo su suka zo suka maka campaign. Muna roƙon alfarma a matsayinka na shugaban ƙasa mai faɗa aji, mun yadda ɗanmu ya yi kuskure, amma wannan shine karo na farko da muka ɗauko kafa muka zo neman alfarma a wajenka. A matsayin mu wanda muka tallata ka, muka maka campaign, yaro ya yi kuskure, ba wanda ya fi ƙarfin ya yi kuskure. A ba mu shi mu dawo da shi ƙasar mu hukunta shi, ko kuma a yafe mai bisa kuskuren da ya ba zai sake ba. Ni a tunanina ba mu da wata mafita da tafi wannan. Wani wai a fito TikTok a ta surutu ko menene, wasu ma suna zagin 'yan kasar Nijar, wallahi ba mafita bane. Mafitan mu kenan, babu wanda ya fi karfin ya ci alfarman wani. Mu shiga rigar Dauda Kahutu Rarara mu roki alfarma. Dauda Kahutu Rara yana da direct contact da shugaban kasar Nijar. A yau in ba zan yace a yafe ma wa'annan bayin Allah, za a yafe musu. Ai kotu ce ta kama su ko suna hannun hukuma, shi kuma shi yake controlling wannan hukuma. To mun sani idan dai Allah ya sa sakora ya je inda ake so ya zo, wallahi za a yi. Ku haɗa kai ku yi mitin, ku zo ku samu Dauda Kahutu Rara a roƙe sa. In za a je Nijar ɗin ne, in ma waya zai yi, duk hanyoyin da za a bi. Dauda Kahutu Rara ya fi kowa kusanci da shugaban ƙasar Nijar a 'yan bidiyon. Allah ka saka wa da rarara da alheri. Rarara